Ya mai gida ina za a kai ka? Barka dai. Yawa barka. Zuwa ina ga. Kai gaba kawai. Me ya faru? Zan samu wani. A. Ban gane za ka samu wani ba. Ga kujera? Ina za a kai ka? Na ga da mutane a ciki ne. Wani mutane mutum ne fa guda ɗaya fa. Malam mutum ne fa guda ɗaya ba wani mutane ba. Malam ba wani boye-boye. Bai mun bane kawai ba zan shiga ba. Kamar ya bai ma ba to kai ba mashin ba in dai bai ma ba ka sai naka mana. Nan kusa ne zan je ai. No zo mu je ina za ka je? An ga shanu. A to ai kaga shi ba zai ma kai nan ba. Inda haka na zan shiga. Muhimmai da kwanan nashi can gefe. Ya matsa can gefe. Saboda me to me haɗin ka da shi ka san shi ne? To sai na san shi. To me maka me haɗin ka da shi? Babu ruwan kama da kawai matsa. Na gida ka san shi ne? A'a ni ai ba zan ma bakin ciki ba. Ka san me ba gaira toshe hanci ba? Ka sha ko kashi na ji ko wari. Je abin da ya dauko. Kana ji? Ai ba gani. Zo ma ai ba bakin ciki. Na matsa dawo zo In ba so kake. zo na. Abin hankali kone ba. Kawai ka wuce. Ai na gane inda matsalar take. Mai kifi ne da mai nama. To ya tura kwanan can gefe saboda shi mushe. Ba musulunci ma mushe. Bai halitta ka zo na kusa da mushe ba. Shi ya ce ma mushe? Wannan kawai ka shiru malam. Na san shi. Ina ka ce za a je ka? Hango shanu. Yawa to kuɗinka 300. Zan ba da 200. Ita ma da yake na fito yanzu babu ciniki. In tura ma zan yi 200. Zan cika mai. Ba na so. Ba na so. Malam alheri za a ma ba. Baban da su bane a cikin aljihu. Ko a waya. Ba na so kai. Biya nawa. Ban so. Ka biya nawa to. Kai kayan kamun kifin ai. To ai na san yanzu damuna ta wuce siyowa mu. Za a dauke 200. Za a dauke ka. Me zai san tura ma? Ina an san transfer ba matsala. Ba damuwa. Yawa. Wannan kifin suyan yau ne? Wannan tunan sunana ne. Tunan suna ka soya. Ka shiga daga ciki mana in ka bar wayar abin nan kifin a haka zai zube. Dan min zauna haka. Wani da ya dama da wari ba ma juya ba ba san shi. Wai ban gane ba kai ka juya ka kalli nan kai ka juya ka kalli nan a haka za mu yi To tafiya. me zan mai in ba cinye shi zan hau ba. Ni musulunci nake bi. To shi wannan ce ma me ma sunan kai labai? Sina mai ganda. Asalin sunan ka na yanka. Sani Usama. To ka taba jin kafiri sunan Arne Sani? Ni tunda na karanta wani mushatu da mushe. Ba na zama kusa da masu yanka mushe. Ok, naman akuya ne mushe? Kai da kace ganin akuya. Ai wannan idan suka ma wani suka kai. Allah ya Raba wurin zaman wurin mutum biyu ya zo da ba. Malam a 200 kuma na dauke ka fa. Malam je na kula ka ko. Zauna abu na kuɗi kuma ni ba dai biya na za ka yi ba. Ba dai biya na za ka yi ba. Sauri nake. Kin ban kawai kumbura ne. To, muje? Je mana. Ka gyara zaman ka bana. Malam wannan anan. Me ya faru? Na kana ga daman dama. Saboda shi mushe sai kumbura ma ciki. To ai yanzu da ka mika kifin naka gefe yanzu in muka je kiliya da wani mai mashin ya buge ma fa. Ba ka da asara. Ba ka da asara. Kai ni ban gane ba kai ka galli nan shi ya kalli ta. A dama ai ba siya suke musu. Gaban za suke kamo shi a kogi. Kaga kuwa. Amma mu ba ma canjin nama ai. Ya ba komai. Mu yanko akuya a kwata. Mu feda alade a daki. Gaskiya ne. Ai na ga da aka suna ma shi kuka yanka. Sunan wa? Ina kira suna? Ai ban kira sunan wanda aka sunan ba. Wanda ya ji haushi. Wannan farin na da san ba tinkiya bace. Ma halar da kake magana. Yaro na biyu. In ƙarya kake. An ka kawo shi. An gama. An ka kawo shi. An gama ka uba amma wannan dabba ta yi mai. Aka san alfanar aka yaye ta. Na gani ai tun da naji tana ƙanshin fetur na san cewa daga can take. Allah ya kace ko kuwa. Zan je mana ai naga kuna ta hayaniya ne. Mu je mana. Akan me? Kun yadda aje a haka? Ciki na zan Mu je. Ba matsala akwai asibitin da kowa mu je. Mu je kai ka fa zai iya samun matsala ko wani ya zo wucewa. Ma ba ka da asara. Kai direba da
tsaya ne me faru ina je wajen wannan kafar tana gurguru haka dutse haka ta nan ɓarayin gurin ban gane ba me faru ai dole ya juya dole ya juya me faru ashe gwaiwa ce bai kakka gani habba uban mutum ko likita za a kira habba bari ban ni na san ba banza ba a'a kar kai tsirara mutum wai ko likita za a kira a'a kar kai tsirara ai hakuri ashe gwaiwa ya ɓoye ya gyara zama dai a dinga adana kalamai akwai yara kusa ni ba waya nake yi akwai amma da yara kai nake kusa ban adana kalamai ba kowane magana za ku dinga faɗi ba akwai yara a lafiya yawa kaga yanzu da ka gyara zaman ka yayi yawa za mu iya tafiya haka ga mu je ba komai wannan ni matsala ta kan mu je ka san inda zai sauka ka san hanya ba asibiti a kusa a fasinja can ma tana ta daga mana malam mu je kakkai fakin wajen masallacin can ina za ki je Can cikin gari zan je kawo. kawo Eh, kudin ki 500 ba sauki? 500? rage mata mana ba haka to ki kawo 470 Hai, ko in bin kun fiye son banza wallahi. nawa ne ya kudin ki bai Allah 400. 400 Eh, zan cika mata 100 ka ji munafiki shi ma rage mai akai ka ji munafiki ba Allah ko a lahira za ka shaida na magana da shi ba ka yi da shi ba ka daina shiga mai magana to ko kisa ne anan ina da hujja a kisa wa za ka kashe a cikin keke shigo na bai Allah shigo a'a ni ba ni son warin ki. asha an zo gun na na shiga gode daga can wallahi an zo gun to matsa ko matsa ba ka siyar ba matsa Kai, ya nake jin wari ta nan guraren. kashi yayi in ba ki zauna kusa da wari ko zauna kusa da mushe kin ga malama ki zaɓi inda za ki zauna zabarin da a ya mushe ne ma a cikin kwanan nan nan da ya mu mushe ne saboda mu masu kawo mari In gwara to yawa da nan ne wari ta yawa. To matsa min mana ka cika gurin kai fankan. ba dole ba To. bismillah amma mun saba da wari irin wannan Ni dai shigo ga wara. na mama jafa an yi baki yawa Hai, kai ba ruwanka mun mata da maza kowa fasinja ne mu a gurin mu dawo ni daraja ta baci kai kanka da kana kwashi ba ka jin a cikin ka sai an kara ma ruwa ba na me ya same ni yanayin wahalar da ka sha na wari babu wani wari abinci ne fa nama ce to amma wata ce ne ai yankawa aka yi mu kuma yakan Allah ne mun gode ma Allah ne ba mu Allah wannan na mu wanda aka yanka a kwata yau a to naman da kun san mene ni Bai Allah ya ana haƙuri. so kowa ya dinga haramta sana'an wani ni ban ma haramta mai ba ni ya nuna mu wanda aka yanka a kwata kawai mu fata Allah aka yanka shi yanzu a sauke mun je can mu duka mu sauka kowa ya tafi kai ni ba zan yi talla ba har mu gurin layin karkai talla mu ga wanda za a siya ƙarshe kada zai jawo mutane mu a namu ne don Allah mu je da Allah mu je don Allah sai kin haƙuri da Allah insha Allah kuma kan kiga yana sai da kifi a gobe ki san ko ni ba yawa. wai kin zo kenan Eh, na zo. ko bai Allah ba ke ba kawo kika ce ba A'a ni nan yayi min nan dan tsaya. to ban Allah ai nan din yayi Eh, ko za to kawo kudin ba can kudin wannan zan biya gaba daya ni yanzu ka tsaya ka ji. Talawa ta ba caji a ciki da Allah ka san mun zan kira babban mu ne da na zo gurin shi a birni. to bai Allah ha sai kin roƙa to ka shigo ka zauna ai mana ba na ruwanka malam na ruwanka in zauna ina to in sa ido malam ko dan bata zauna kusa da kai ba ni kuna bata min lokaci kasuwa zan yi lokaci na Allah ne ba naka na bane san da wannan shi ke to sayarwa amma kuma ni zaka kashe min kasuwa na dauko mutum malam nawa ne kudin ka nawa ne kudin ka Ya hakuri. naka 200 nata 400 to 100 na 600 me yan kara ma da 70 ai 470 kace ko nawa ne zan biya karshen munafunci to na ji a ne sauri Ina ma kai hakuri. bai Allah gashi na me hakurin me aka mishi Ai, to. gashi bai Allah kira Ya warke min nawa har. ka bai Allah na tiwa Yawa. ai sai a zauna ko Allah kakai munafiki Yawa ya shiga ya shiga. yawa mu da Allah sa mana farin jini ja ba dai
ka sace mun gwara shigo in zauna kusa da kayana. Dan koma gefe. Din ma yana rawa. Rika yawa ta gefe. Za ki samu wani zuma haka take. Ai zo ni ce. Mai Allah. Don munafincin mutum dai. Duk ƙarshen munafincin mutum. Sai Allah. Wai yanzu haka za mu tsaya ta gama wayan za mu tafi. To bari ta kare samu rabon Allah, akwai takura ne. Akila drop ya dauke ka. Yanzu kai tsaya. Tsabar rashin hankali baka san mace ba kawai ka dau wayar ka bata. To ban Allah. Sai na santa. Ai mu mace inda tana da haske. Ko wace ce? To mun zama jini ɗaya. Saboda mu farin jini a jinin mu yake. Duk wani mai kifi mai su mai kamun kifi. Ba wanda ya kashe farin jini. Ka tabbatar ana labarin mahauci da gidan wari. Ga dan gidan jaba. Ya hada da ruwa ba. Wa ban Allah da haida kai. Ayo ni na kira sunanka. Duk bakin cikin da kai kan mu shaku da yarinyan nan. Da kuma shakuwa Allah ya mana shakuwa. Ai kamar ka san gidansu ma. Kai ne da kai ban Allah rike min ka ruwa. Ai ba ma zan taba ma ba. Ai na ga kuna so ku bata min lokaci ne. Ya da bata maka. Wannan nawa. Kai dai gaman 500 wancan 200. Bari karɓo wai sai mi hoto. To yayi. Yawa. Ta ina ta zagaya ne. Nan ta yi fa nan baya. To anan nan na ga ba kowa a gurin. Duba ne. Kina ina. Ko kina ina. Ko ba wannan yana bata mana lokaci ba. Yana fa bata mana lokaci. Kuma ga nama na yi. Zai dawo. Ko da ka zagaya ta nan ne kana ina. Na mama da zo ka hawo muji. Ya wuri da Allah. Ya. Me mashin? Ya. Oko. Ban ganta bane. To ka shigo mu tafi. Kamar yan shigo mu tafi. Ka haɗu da kaddara ka da Allah zo mu je in zaka je in ba za ka je ba mu ja mashin mu wuce. Ka kira ta da wannan lambar mana da ta baka waya. Ko kun hada baki ne kai me nama? Dan na ga alama ko. To. Ni ta ba waya. Ban ganta bane. Ni ta ba waya. Dan Allah malam ka zo mu shiga. Dan ya hakuri malam. Ya hakuri mana. Ko ba ga abin da ya fara da ni bane. Ya da ka saka mai tsashi ya saka? Ai waya ce ma. Ka kira ta. Bari kira. Lai ita ma ka ba caji layin nan. Allah da mai karamin batir ko da mai karamin wayar Allah na ga babu caji a wannan. Ayyaya. Sai in sa batir abin nan. Wai ni kake tambaya. Taimaka min dan Allah. Wai ni kake tambaya. Dan Allah. Na da abun mun shafa ga baki daya. To ka kira ta mana. Ba caji a batirin ban karamin. Duba da ka amma. Ba da yi ba batir. Me mashin. Yawa ya mai mashin din. Me sama na dauki kare. Na yi ba batir. Na gode Allah. Na mamajo. Na mamajo barka da safiya. Allah. Na bari in gama jimamin wannan abin. Na ne. Na mu zan ci ubanka kai ma zan dawo kanka. Na ji ka ce jimami a da bakwai da ai koko. Ya ne. Ban ganta ba. Ka cire mun miro fa. Ka cire mun miro fa. Gara da ka duba. Ya san yana kuma kai fata. A cikin akurki ma ana duba. Malam za mu je ne ko mu bakka nan? Dan Allah mu koma baya. Ko kuma ku taimaka mun. Kai kasa. Shi ya nan baya. Ni kuma yi sama dan Allah. Mu duba ta duk cetan juna ne. Yanzu a cikin mu nan waye ka ga kamar da wanda ya dawo daga dawana. Mun Allah. Yanzu magana ceto ake ba fada ake ba yanzu. Waye fada rijiya. Eh? Waye fada kogi. Ya hakuri dan Allah. Kana bata mana lokaci fa. Ban Allah. Allah ka bashi kifin shi ka zo mu wuce. Taimako ne. Taimako ne. Kuma shi dubo. Kaga. Ga kifin ka in za ka je to in ba ka je ba mu za mu wuce. To mu je gaba daya. Mu je gaba daya. Mu je gaba daya. To yanzu za ka sayar wanda wayan ne koko. Dan Allah dan Allah ka dale ni. Kamar ya. Ka dale ni hankali na kwanta. Dan Allah ka san nan. Ba Allah. Allah zan saba ni. Ba Allah. Ko dai kai shedan ne. Da abin da ya faru da ni dole ka tada ta. Wallahi ba ruwa na kai ka saka kanka. Shikenan. Mata ne. Ka sauka. Wallahi za ka sauka. Wallahi. Ya, ina za ku je? Unguwan shanu za mu je. Ta ku ɗaya kenan da ni. Ban gane ku ɗaya ba. Ku ɗaya ne.
Ani ma gwasha ni zan sauka. A'a, me ganda kaman fa cewa yi. Allah na rufe da Allah gwasha na ce. Ka san ciwon shi bai warke ba zai kara daba wani. Mu je can ya ce Ba ke sha akwai rana fa. kuma Allah ke mai da alheri. Yanzu a sare da ne wanda daga an zalunce ni an cuce ni. In sai ga Allah ka dubun shi. wallahi ba Ni a guna menene? ba a sa Gobe ba sai mai da ta. kwaɗayi ne. Kwaɗayi ne. Ani kwaɗayi. Na mamaju. Ba matsala. Kudin ku 150. To ban Allah su ba 100 tun da kusa mana. Ina ruwanka? Wai na ruwanka ba fa kai zan dauka ba ga fasinja nan muna ciniki da su kana shi. Me keke ba matsala za mu bada 150 din. La ha'ila. To Ba zan ka bini. 100 ga 200 600. To Da 70. na cike din. Ga mana Hada nawa. 1000 zan hada baka 1000. Ai hakuri. To Na haka. to ai matsalar yanzu kuna ji. To yanzu waye zai dawo gaba? Ai shi din ne saboda a kwanan ai kan lura ba kwana ya zama kusa da shi ba saboda tun a can ya kuke ji ba ku jin wari da Allah Ai su ba cika ma yin magana ba shaida. Koma gaba. ba zan koma ba Ka koma gaba. Dole ɗayan ku na ce ba zan dole na koma Allah kai na koma zan matsi ne kaina ne ba zan koma ba kana koma gaba Asabi da mai. amma ta abin tare da tausayi ne sannan kuma in suka zauna kusa da kai abin ma bai daidai ba Allah sarki. da Allah ku zo mu je A to ka matsa ka ba da wuri mana. Dole ai sai ɗayan ku ya dawo gaba. ya sauka mana shi ya sauka In je ina. ka je can din Na zauna zan takura mu direba. ka sa kwanan a baya Saboda me? saboda Allah To ai kaga riko ne ganda ne tana da fadi. In kuma na zubar ba. Gara ni bashi na ciwo. ai abincin kasa ne ko da zube Ba komai. tunda mushe ne To shi na ruwa fa gaban za. ai wannan kan Allah ne Kuna da mukami? sarkin ruwa Me keke mu tara wani ne? To ka a ya haƙuri da Allah kakkai masu bakin ciki. to da mi asara ga baki daya ku zo ku haɗin amma sai dai ku ji juya baya Ruwanka. ina so na jujuye Su ma yan layin ku ne. Mu je da Allah dawo gaban. Na ba fadi. Ku samu ku zauna. Yawa. idan ban manta ba 1947 shekara kusan nawa zan ce Faisal. kin san abin da angon shanu Faisal. tafi ban Allah ne mashin kana za a kashe a mashin ninka Me ya faru? bai man shiru Ni damuwa na in tada mashin ma ne. Baki na ka ce mi shiru. to ya isa To ni da kai nike. ya isa dai Kai ne Faisal. Sani fa bawan Allah. Sannu. Wallahi ni tunda na shigo keken nan kai na kana burge ni wallahi. Aiki ya ganki. Haba daga yabo kuma sai ka dinga jefa da bakan magana. To ma wura kaho kika na tafi idan na ga miki aiki ya ganki. Ni dai wallahi na ji kawai ina son ka ne. Ya kware ko da kon wahala ya kama ki. Wallahi. Kamar ganda kake siyarwa ku? Yau faskare nayi. Haba ai ba sai ka gaya bakan magana ba. Oke na manta wa maman mu ce ya guri. Shi fa masoyi fa abin so ne. Gaskiya ne ko kama gaibu. Ni dai yanzu ka san me zai faru nan ban ka zaka bani ina je gida Ban ba da ba. waya ne. Dan Allah mana ka taimaka. Kamar ya. Ni wallahi ka burge ni ina son maza irin ku wallahi. Na gode buga a jarida kowa ya gani. Ba zan je ji haushi ba yanzu dai samun nan ba. Sai dai ki shiga gidan rediyo ki sanar. Haba mana bawan Allah ka saka min nan ba. Na gode. Dan Allah. Wannan ba me zan baki. Number wayan ka mana. Ban da waya, ban da waya, ban da waya. Ban yadda cewa baka da waya ba To wallahi. sai ki kara ta. Haba dan Allah kawata ki dan samun baki mana dan ban nan ba na kamun ne wallahi. To mai ganda ai masoyinka ai ya gama maka komai a rayuwa. Ka san salon yan maula kowane kala akwai nashi. Maula Salon kuma haka canza kuma maula kuma kada karɓar lambar waya. Ɗan ƙari. Ke malama ga miki gaskiya ba na soyayya ne. Ba na yi. Kin ji kin yadda kawai ya baki namba. eh to ba number na yadda ba. Sa lambar. 1349 033 666666. Lamba ta kenan. Zan kira ka. To na gode. To yanzu gandan mu dan gani? Gidan nan ya mai ya babba zan je. Kin gani? Ba ma babbake ba. Kawata a shama ba a dafa gandan nan yake ba. Ke ki goge namban nan bai da amfani. Ina man ban yi sai ma bari in goge. Goge shi. Na gode. shi makanci kiyamar laili bai Allah ki ciki fi safe rana dare ki kara giba amma mushe ina amfani ko sanda ka ba za a karba ba
Ya. Mai mashin. Ne da ka hana zumunci. Kamar ya? Shi kuma zumunci a kafa yake aka ce. Yau ga na ido. Je kasuwanci na. Ana rana. Sana'a ta nake. To sana'a Allah na tuba. Dukan mu yan kasuwa ne. Kai tuki ne kifi. Sana'a halattacciya ba ta haramun ba. Ka ci mushe. Kai. Wani zubin sai a yanka alade. Allah dai kyauta. Ni da yau Allah hakan da fasinjoji kala kala. Da za ki fahimce ni kin san inda na dosa. To me ke kan ka samu wuri? Ai ba samu kafin nan. Ai an zo inda za mu sauka gaba ɗaya. Gaba ɗaya kuma. Mu je. To, tura mun kudin. Zan baka kwan Allah. Ai ni ma za mu ƙara gaba. Saboda akwai inda zan ƙarisa. Saboda menene ka ce nan za ka sauka kai ma. Me da gaggawa? Iska na wahalar da mai kayan kara. Ko ba kara ba. Kana mu ta ban Allah. Ina na boya zan karba. To. Ka san wannan baba. Ba Allah. Ai hakuri ban tambaye suna ba. Sunana Nafisa. Sunana Farida. Farida fariri fari. Yanzu a wayarta za ka ɗau namban. Yawa. Ba Allah nan ba waya da Allah sa bulo ce. Saboda ina yawan shiga daji. An fi waya kuma. Ana da ya shiga Ni fa ruwa. an samu rana fa. Yanzu ma daga wurin raban alewa muke yanzu nan. Mene? Daga wajen raba cingom din bikin da muke. Wa. Ita. Shi na biya kudin mashin. Da Allah da ka taban Allah. Da taban Allah. Wasu suka saka. Ba na son shigi. An saka. Wasu Ya, wayan ni da kai daban ne. layin kuda. Babu ruwanka. Su ma. Yan an gwashan ne, ni na gwashan ne. Kun ci banza. To bai Allah. Ni ɗan ƙaunar. Yanzu ya kenan. Kamar ya mun ci banza mana. To ke fa kin kusa wurin ne ke ma? Ni kuma ai ni baka mun ba wallahi. Kan mun ji yana da zaman nayi. Ke ce ta 45. Banka! Bai Allah. Ga nan da nan ne. Wai da gaske ne ko ne to ya ce. Ko dai an taka ki ne. Tala Ko an taka ki ne. da shi. A gurin uban ka aro. To na rantse da Allah sai dai ku biya shi kudin shi. Mana su biya kudin. Kan kabanya. Ni kai na sani. Ba dole ba. Ko kuke yawo. Na ga idanun ku. Dole ka biya. Kai kankare na aure fa. To aure Allah na. Sunna ne. To ni dawo gare ni ka sani. Me? Hudu gare ni a gida. Shi ne kake bibiyar na waje? Zan saki in kara ne. Gaskiya. Ka san tabarmar kunya da hauka ake rade ta. Ai kaga shi yasa ka na bola. Ka na gani ai. Ya Allah na mutane kana da mata. Wallahi. Kana da Allah mu je da Allah. Ko kai ma sai mun yi da kai ne. Me ya maka? Shi kaba waya da ke na mamajo. Ba ruwan ka malam. Ba ruwan ka. Abin neman bala'i dai. Allah shirya. Mata hudu. Yawwa, salamu alaikum. Ina za a kai ka? Wallahi ba tafiya bane. Neman taimako nake ne. Na nemi aiki, ba na neman kwasan bulo kwata bayi, ba abin da ban samu ba. Dan Allah dan annabi a taimaka min da abin da sa a ciki. Da ka Allah. To, nan ne kadai za mu yi haɗa kai da kai. Mu yaƙi bawan Allah nan. Saboda mu ma nema muka fito. Kamar yadda muka fito nema, shi ma kamata ya tashi nema. Namiji ne shi ko ba haka bane. Ta zai tsere mu muna sauri. Saboda Allah, ka ce wai kana neman taimako. Nawa muka yi? Amma neman aiki ne da mutum ba. In ba ka da shi kawai ban da shi. Malam yi gaba Allah ba mu sa shi ne. Ina da shi ba zan bada ba saboda ba mu saki bane. Yanzu kai bawan Allah ka tare ni kaman za ka ɗau kaman fasinjan gaske. Abincin kenan. Saboda Allah. Allah mun ce da Allah. Ya gida. Kai hau. Babu ya haƙuri. A'a wallahi ba ta anan. Ina mahaucin a zo bara in ce babu. Ungwana. Allah sa ka da ni. Allah raba mu da mutum Allah ya bada zuciya. riba. Dubu ne ka bashi. Allah raba mu da mutum zuciya. Oke kai yanzu zuciya na karaye yake. To ni ba neman arziki na fito ba kuma gashi na samu. Sana'a ta Gobe ce. Allah. Ka kalle ni da kyau. Gobe zan wuce ta nan Allah kai mu. Zan baka 2000. Ba 1000 baka ba? Kwarai. Zan baka. Mu je da Allah. Mu je bawan Allah. Ka dai iya ba mata amma baka iya ba da sadaka. Dan banke min ku gan mu ɗaya mana. Yanzu na soya ko sisi ban yi ba. Nan ta ba da daɗi. Nan ta Allah mu je wannan. Ba na so. Ban ga na kudin naka. Ban ga na kudin naka.
ba ka sadaka aikin ban aikin gobe ka zauna nan gobe zan baka 2,000 Allah ya kai mu shiga gaba lafiya lau kawo kai ko yawwa an yi da shiga mana ciki cikin zai shiga yi in kai ka shiga ciki mata mai mana mata mai bai mata ne wanda sai ka hakuri ka zuwa riko sai ka hakuri a ka san fata ake fashi ba wala hakan ne wani ne da mana accident kai kawo ka mene kawo ka na ce kamar ya na lillahi wa inna kamar ya kake cewa kai ko ba ka da sauran magana ya hakuri ban Allah kawo kuɗin da suke cikin ka na ran da Allah na fito to kawo kifi ɗaya dan dauka kai ma wannan kai tulai ɗan ka tattaro abubuwan da ke jikinka da waya ka miƙo mini ba shi ka huta ba shi ka huta to da wani kai ka kashe ka ba shi ne a gurin kai ka ga alamun wasa a nan gurin kai karkace zaka zare min ido fa ko ta kwaye ya haife ka na fi karfin ka kai dan iska nake fa ko kuma ka kashe ka ba shi kai dalla makoraci kai kidi da taimaka to da kai ya guri bacce shege ne ya karbo ta ya karbo ta ya karbo ta kai ka ce kai shege bane me yasa baka sai ba ni ba dan mun ta ko kake taimaka kayyar tsiya a ce makoraci ko har ta sai wannan a wallahi ban san ka da tabu wallahi ban san shi na ran da Allah ban san shi ba wallahi ni na kai wala ba ma ba ruwa na da shi wallahi sai ka biya ni wallahi ba ruwa tara da sake shi dole rike shi mana kaga tare maka dauke sa can tsaya da Allah kai shiru mana to shikenan kaga ba zan iya ba saboda tun da na ɗauko ka a mashin ɗin nan matsaloli kala-kala kuma kai kaɗai take shafa. To ai ni musulmi ne dole ka ta faɗo min. A duk yadda aka yi bakin uwa ne da kai wannan gaskiya. Abinci ka gida wallahi. Sallame ni ka da bai hoka. Ba ruwa na. Ka ga mun ba ku da buwa da kai. Mu da lafiya. Ka daugawa. Har abada. Mu da lafiya ka daugawa. Gawa. Ya dawo. Zan shi uban na ran da Allah. Ka ciya ni. Kai. Ba zan iya ci gaba da tafiya da kai ba sallame ni iya nan. To karamar wayan ma da aka zambace ni. Ni ta ba an kwace ai. To ni kuɗi kai haka man. To na ran da Allah ba aiki na an kai. Kai hakuri ni ban da ko sisi a nan jikina. Sai dan ka sadaka. Sai dan ka dauki fi. Duka kenan zan dauka. Nawa ne kudin naka? Nawa ne kuɗi na? 1,000 ne da yan kai. To kifin gaba daya wuce 1,000 ne? 14,000. A ina? A nan. Ƙarya ne. Kai? A gona kai ka lashe ruwa. Na ruwa kai ka lashe. a ruwa ne Ba ka ban kuɗi na ba ba an saki ni ba. In ba ka bar kifin a 1,000 ba ka ban kuɗi na ba za a saki kifin ba. Ya haƙuri ka ɗauku. Wallahi. A kawai ka bani kifin duka. Zan siya. Ba zan saida ba. Awaki zan ba ni ma. Awaki za ka ba ma. Mana. Ma filin ciwo muke. A ina ruwanka? Da Allah ni wannan faɗa ta kai ma za ka sauko ka wuce fa. Dan Allah ba Allah. Kake bi na. Kudin da ka ko ni ko? Eh. To na hana ka ne. Na san ka fi shi tausayi da imani. Ai. Ban Allah. Ka dau guda 4. Malam za ka ban tiren gaba ɗaya ko kuma dai za ka ban kuɗi na. Dan Allah dan Allah. Option ɗaya ne da kai. Ka tausaya min dan Allah. Kai na zan tausaya ma kai ka tausaya ma kanka. Agogo na ma. Agogon banza. Agogo awarware ne fa. Ya baka na haifo. Ga agogo a waya ta ba zan duba lokaci ba. Gafara dalla malam je ka. Dan shiga mu je. Ban Allah. Allah sarki. Kana da imani da tausayi ka dan Allah. Ba ya ce shi. Ban Allah. Na rantsa Allah. Na gane ka. Na gane ka. Ai ni da shi akwai wani abu wannan. Mene? Wanda muke faɗa ai akwai zumunci. Na gane ka. Uban wala ka ba kuɗi. Na fi ƙarfin kuɗin ka. Ina da kuɗi sama da miliyan 2 a banki. Ina da kuɗi. Allah ya isa.